Ni wallahi babu ruwana da kayya. Na faɗa maka babu ruwana da kayya. Wai me matsalar ne? To kaka za a yi in so ka kai kana ɗan abin ga 'yan Kano. Ni ɗan Sokoto ne kasu. Dan Sokoto. To ke samarin Kano ba sun na Sokoto ba? Bina na son ka yi su. Komai da komai. Ha, wallahi wannan magana banza ta ka haɗi. Ni kawai dai in dai ka iya dai Hausar Sokoto to ni ina son ka. Hausar Sokoto? To dan Kano me bai iya ba? Ke Hausar Sokoto ne kawai matsalar ki? Ai akwai abin da baka iya ba. Me shi? Sokotanci. Maybe. Maybe. Mi ɗakki na kai. Wai da gaske kai ne ko kuma wani ya shiga cikin jikinka? Nina. Kai na dai? Nina. Ina son ka. Dama tun can ka iya kana ta